faru arewa mu tattace. Arewa kwarai arewa to kai arewa haka ne arewa ta shi. Gasar iyali, gasar iyali, gasar iyali. Arewa arewa mu tashi mu taka. Arewa arewa kwarai mu tashi mu taka. To kai haka ne arewa kwarai arewa to kai arewa haka ne arewa tashi mu taka. Arewa muje mu tashi arewa arewa muje. Assalamu alaikum jama'a, ni ce taku Zainab Abubakar a yawa mai gabatarwa a cikin shirin namu na gasar iyali. A tare da ni akwai Ibrahim Bala. A cikin shirin namu muna da iyalai guda biyu waɗanda suka zo domin gwabzawa da junansu. Ta hannun dama na akwai iyalan gidan Adamu. Yayin da ta hannun hagu na akwai gidan Yakubu tare da iyalansa. Yanzu za mu fada cikin shirin namu kai tsaye wato ka'in da na'in. Jama'a ku biyo mu ku sha kallo lafiya. Gasar iyali, gasar iyali, gasar iyali akwai dalili don yaɗa al'adun arewa ake shirin domin nishaɗi. A tambayoyi muke shirin ana amsawa. Gasar iyali, Tambaya kan abubuwan jama'ar arewa. gasar iyali. Ku bani Habiba, ku bani Yakubu. Tashi mu taka. Arewa mu tashi mu taka. Tambayan nan da zan muku, mun tambaye mutane 100, mun samu amsoshi masu rinjaye guda 8. Da fatan dukkanin amsa ɗaya daga cikin ku zai bani, ya kasance cikin amsoshin da muka samu guda 8. Kun shirya? Faɗi sunayen wasu masarautu a arewacin Najeriya masu ɗimbin tarihi. Gare ki Habiba. Masarauta mai ɗimbin tarihi a arewacin Najeriya. Akwai masarautar Ɗaya kaɗai. Masarautar Kano. Yakubu za ka iya koma ga iyalanka. Habiba mu je da iyalanki zan fara. Malama Hafsa, ga ki a cikin shirin gasar iyali. Ina so ki faɗa wa masu kallonki da masu sauraronki irin farin cikin da kike ciki. gaskiya ina cikin farin ciki ba kaɗan ba. Shin za mu so mu san cikakken sunan Malama Hafsa? Sunana Hafsat Yusuf Hafsat Yusuf. Daga ina? daga Kadaure. Ka daure. Malama Hafsa ya batun aure da iyalai. Mun yi, Kina da yara? ina da yara Guda nawa? guda 3. To, za mu so mu san sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Akwai Kabir, akwai Hanifa, akwai Hawwa'u. To, Allah ya raya miki su. Malama. Malama Hafsa. Faɗi sunayen masarauta waɗanda suke da ɗimbin tarihi guda ɗaya. Masarautar Zazzau. Masarautar Zazzau. Aliyu, faɗi sunayen wasu masarautu masu ɗimbin tarihi a arewacinmu na Najeriya. Masarautar Yola. Masarautar Yola. Khadija. Ya dai? Na ga kan izo kanki ne kina ta jujjuya fuska. Fatan dai a shirye kike. Kuma ba ki bar wannan dama ta sufuce a cikin gidanku ba. Khadija, faɗi sunayen masarauta na arewaci masu ɗimbin tarihi. Ɗaya. Masarautar Maiduguri. Maiduguri. Umar,
Faɗi sunan wata masarauta mai ɗimbin tarihi a arewacinmu na Najeriya. Masarautar Sokoto. Masarautar Sokoto. Sokoto. Habiba, faɗi sunayen wasu masarauta a cikin arewacin Najeriya masu ɗimbin tarihi. Masarautar Daura. Masarautar Daura. Daura. Hafsa, faɗi sunan wata masarauta a arewacin Najeriya mai ɗimbin tarihi. A hanzarta saboda lokaci. Ko ina za ki kira ba? Aliyu, dama ta ƙarshe. Fatan za ku yi amfani da wannan dama a cikin gidan nan na Adamu. Ba za ku bar wannan dama a ce ta subuce muku ba. Masarauta mai ɗimbin tarihi a arewacin Najeriya nake so ka faɗi min guda ɗaya. Masarautar Gombe. Masarautar Gombe. Gombe. Khadija, har yanzu dama na cikin gidanku. Fatan ba za ki bar wannan dama a ce ke ce sallah ba ta subuce a cikin gidan nan. Masarauta guda ɗaya za ki faɗi wadda take da ɗimbin tarihi a cikin Najeriya. Masarautar Yola. Wannan dama ta subuce ga gidan Adamu ta koma gidan Yakubu. Sa'adiyya. Fatan za ki da amfani da wannan dama da ta zo muku. Dama ce ɗaya kacal kuke da shi a cikin gidan Yakubu. Faɗi sunan masarauta mai ɗimbin tarihi guda ɗaya arewacin Najeriya banda wanda aka riga aka faɗi. Lokaci ya yi halici don haka wannan dama ta subuce daga gidan Yakubu ta dawo gidan Adamu, ku ne da cin wannan zagaye na farko. Lamba ta 7 Bauchi. Lamba ta 3 Katsina. Wannan su ne amsoshin da dukkanin gidaje biyu ba su buɗe mana ba. Yanzu zan kira abokin aiki na wato Ibrahim Bala domin ya zo ya gaya mana yawan maki ɗin da kowane iyali ke da shi. Ibrahim Bala in ka shirya gare ka. Barkan ku da fafatawa a cikin wannan shiri namu na gasar iyali. Hakika iyalan nan guda biyu al'amarin naku ya fara burge ni domin kun ƙara tabbatar mu da cewa da gaske kuke kuma kun shiga cikin wannan shiri na gasar iyali ka'in da na'i. Wato a yau wani abu guda ɗaya na tuna. Wani mai gida ne ina faɗa miki. Da azumi matarsa tana sai da tuwo. To sai da aka yi sati duk sanda aka yi to kiran sallah yake yi sai ya yi da ya kira sallah kawai sai ta kwantai. Shikenan sai da aka yi na 8 sai da je buɗe masallaci ya hau kan mambari zai kira sallah kawai ta ɗauko muciya ta tsaya gaban shi har ya ce a sai daga da ce wallahi kana fada sai ta yi a sai tuwa da kyau a fafatar da aka karo na farko iyalan gidan Yakubu ba su kai ga samun maki ba sai dai sun yi ɗamara amma iyalan gidan Adamu suna da maki 75. A saboda haka yanzu zan bakku ga Zainab Aiwa a ci gaba da fafata a karo na biyu. Sai an jima. Arewa, Arewa. Ku bani Hafsa, ku bani Husna. Tambaya nan da zan muku mun tambaye mutane 100 mun samu amsoshi masu rinjaye. A cikin amsoshin da muka samu masu rinjaye fatan dukkanin cikinku za ku bani amsa daidai da wacce muka samu masu rinjaye guda 8.
Banda iyaye wasu mutane ne ake iya yi wa biyayya da ladabi. Gare ki Hafsa. Ana wa miji ladabi. Miji. Husna, kina da damar sake bani amsa domin makinta bai kai yawan maki ɗin da zan fara da iyalanta ba. Banda iyaye wani mutane kamata a yi ladabi da biyayya. Iyayen miji. Husna, za ki iya koma duk da maki ɗinku ya zo duro saboda ita ta fara bayarwa da iyalanta zan fara. Mu je Hafsa. Arewa, haka nan arewa ta shi mataka arewa muke. Ku tashi arewa, arewa muke. Habiba. Banda iyaye wannan mutane kamata a yi wa ladabi da biyayya. Malamai. Malamai. Aliyu. Banda iyaye wani mutane kamata a yi ladabi da biyayya. Makwabta da 'yan uwa. Makwabta da 'yan uwa. 'Yan uwa da makwabta. Khadija, banda iyaye wani mutane kamata a yi ladabi da biyayya? 'Yan uwa. 'Yan uwa. Umar dama na ƙarshe a cikin gidan Adamu, fatan za ka yi amfani da wannan dama. Banda iyaye wani mutane kamata a yi ladabi da biyayya? Yayi. Yayye. Yayye. Hafsa, banda iyaye wani mutane kamata a yi ladabi da biyayya? Shugabanni. Shugabanni. Habiba, dawa ta ƙarshe a cikin gidanki. Dan naga kamar ranki ya ɓaci kina cewa ya za a yi sai haka. A'a ban faɗa miki haka ba. A'a duniya na ganin mu duka. Banda iyaye wa ya kamata a yi ladabi da biyayya? Sarakuna. Sarakuna. Aliyu, dama na ƙarshe, dama ɗaya a cikin gidanku. Fatan ba za ka bata kunya ba don na ga ɗazun har wani mazurai take maka. Banda iyaye wa ya kamata a yi ladabi da biyayya? Makwabta. Makwabta. Wannan dama ta sufuce daga gidan Adamu ta koma gidan Yakubu. To, Yakubu ko soja ne? Soja ne. Haba, ai na ga alama. Aka ce daman kyawun 'yan maza sai soja. Amma tun da kana cikin shirin namu na gasar iyali, yayin da na zo kusa da kai ya kamata in ga wannan farin ciki da rausaya a tattare da kai. Ni da na zata in ka kwaso shokin nan sai ka watso mini in taraf in tafkota. Yakubu, dama ce ta zo gare ku cikin gidanku. Fatan za ku yi amfani da wannan dama. Da yardan Allah. Bayan iyaye wasu mutane ne ake yi wa biyayya da ladabi. Magabata. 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 Wannan dama ta subuce daga gidan Yakubu ta koma gidan Adamu su ne da cin wannan zagaye na biyu. Lamba ta 8, Anti. Lamba ta 5, tsofaffi. Wannan su ne amsoshin da dukkanin iyalai guda biyu ba su buɗe mana ba. Yanzu zan kira abokin aiki na wato Ibrahim Bala domin ya zo ya gaya mana maki ɗin da kowane iyali ke da shi. Ibrahim Bala in ka shirya gare ka. Kai da kyau. Wato a yau fafata wannan fata ne min daɗi. Allah. Ai haka nake so fatan masu kallon mu da masu sauraron mu su ma tana musu daɗi. Amma a yau banda abin ki rika tambayar mutum ya tafi soja. Ni ko da matsa mun aka sai na tafi soja ko to ina tabbatar miki wallahi ina kicin.
kai da kyau. A fafata da muka samu yanzu karo na biyu to fa tafiya ta fara tafiya. Iyalan nan guda biyu ku sani shirin namu na gasar iyali ya nemi ku albishir da cewa dukkanin iyalin da ya haɗa maki 300 kacal ya samu kaiwa ga wani mataki na wata gasa ta daban wadda aka yi mata laƙabi da suna kuɗi nan take. saboda haka dukkan iyalin da ke so ya shiga ya fafata da shi a gasar kuɗi nan take to yi ƙoƙarin haɗa maki 300. Ai zuwa yanzu makin da muke da shi a cikin iyalan nan guda biyu gidan Yakubu suna da maki 5. Arewa, arewa. Yayin da gidan iyalan Adamu suka ce fa da mu za a yi wannan gasa ko kuma in ce sai mun kai ga wannan maki da ake bukata na maki 300 domin yanzu suna da maki 137. Arewa, arewa. Danganin cikin iyalan nan waye zai kai ga wannan fafata ta gasar kuɗi nan take zan bakku ga Zainab Aiwa ta ci gaba da fafatawa sai an jima. Arewa, arewa. Ku bani Faruk, ku bani Aliyu. Wayo masu DJ samun kaɗi mu taru arewa mu taru. Tambayar nan da zan muku, mun tambaye mutane 100, mun samu amsoshi masu rinjaye guda 8. Fatan dukkanin amsa da ɗaya daga cikinku zai bani ta kasance cikin amsoshin da muka samu masu rinjaye. Kun shirya? Ba da misalin wani aiki da ake yi na ƙwadago. Gare ka Aliyu. Noma. Noma. Faruk, kana da damar bani amsa. Ba da misalin wani aiki da ake yi na ƙwadago. Lebura. Lebura. Aliyu za ka iya komawa cikin gidanka. Faruk, mu je da iyalanka zan fara. Yakubu, ba da misalin wani aiki da ake yi na ƙwadago. Turin baro. Turin baro. Husna, ba da misalin wani aiki da ake yi na ƙwadago. Driving. Driving. Na jirgin sama ko kuwa? A na mota. Tuƙin mota. Halimatu, ba da misalin wani aiki da ake yi na ƙwadago. Aikin ƙwadago. Dako. Dako. Abdullahi, baka buɗe baki ka amsa ba, ko ka sare ne? Ba da misalin wani aiki da ake yi na ƙwadago. Kafinta. Kafinta. Faruk, dama ta ƙarshe a cikin gidanku, fatan za ku yi amfani da wannan dama. Ba da misalin wani aiki da ake na ƙwadago. Aikin ƙwadago. A hanzarta domin lokaci. Gini ba lalle sai na gida ba haka wanda ya danganci irin ginin rijiya masai da sauransu. Ginin rijiya. Wannan dama ta subuce daga gidan Yakubu ta koma gidan Adamu. Umar, dama ce ta zo muku, ko in ce tsuntsu daga sama gashashe. Fatan za ka yi amfani da wannan dama. Ba da misalin wani aiki da ake na ƙwadago, banda wanda aka riga aka faɗa mana allon bangonmu. Walda. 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 Wannan dama ta subuce daga gidan Adamu ta koma gidan Yakubu, ku ne da cin wannan zagaye na 3. Lamba ta 7, ɗinki. Lamba ta 5, asibiti. Lamba ta 4,
Faskare, lamba ta 3. Gona. Wayannan su ne amsoshin da dukkanin iyalai gidaje biyu ba su buɗe mana ba. Yanzu zan kira abokin aiki na wato Ibrahim Bala domin ya zo ya gaya mana maki ɗin da kowane iyali ke da shi. Ibrahim Bala in ka shirya gare ka. Arewa, arewa, mu tashi mu taka. Arewa, arewa, kwarai, mu tashi. Kai da kyau. Ina fatan kuna jin daɗin yadda iyalan nan guda biyu suke fafatawa kamar da ni ma nake jin daɗin fafatawa su domin kan suke kokarin su a junansu. Na fahimci kowane daga cikin su yana son ya fafata a gasar nan ta kuɗi nan take. Wato a fafatar da aka yi tsakanin wannan iyalai tsakanin gidan iyalan Adamu da gidan iyalan Yakubu. Gidan iyalan Yakubu sun yi yunkuri domin sun samu maki 41. Arewa, yayin da gidan iyalan Adamu suka yi hoɓɓasa suka yi yunkuri suka haɗa maki 149. Shin a cikin iyalan nan waye zai iya kai ga makin da muke bukata maki 300? Ba zan iya cewa kuma ba, zan bako Zainab Aiwa. Sai an jima. Gasar iyali, gasar iyali, gasar iyali. Ku bani Khadija, ku bani Halimatu. Tambayar nan da zan yi muku mun tambaye mutane 100. Fatan dukkanin amsar da ɗaya daga cikinku za ta bani ta kasance amsar da muka samu masu rinjaye guda 8. Kun shirya? Shirya. Ba da misalin wani aiki da kana zaune kuɗi za su rika shigo maka. Tela. Tela. Kajera ki iya koma ga iyalanki. Halimatu mu je da iyalanki zan yi. Wayo musdije samun kadi mu taru arewa mu tattace. Yakubu, ba da misalin wani aiki da kana zaune kuɗi za su rika shigo maka. Kitso. Kitso. Husna, ba da misalin wani aiki da kana zaune kuɗi za su dinga shigo maka. Saƙa. Saƙa. Faruk, dama ta ƙarshe a cikin gidanku, fatan za ku yi amfani da wannan dama. Ba da misalin wani aiki da kana zaune kuɗi za su rika shigo maka. Shago. Shago. Abdullahi, ba da misalin wani aiki da kana zaune kuɗi za su duka shigo maka. A hanzarta saboda lokaci. Walda. Walda. Wannan dama ta subuce daga gidan Yakubu ta koma gidan Adamu. Hafsa. Dama ce ta zo gare ku, fatan za ku yi amfani da wannan dama. Ba da misalin wani aiki da kana zaune kuɗi za su dinga shigo maka. Salu. Lokaci ya yi halisa da haka wannan dama ta subuce da gidan Adamu ta koma gidan Yakubu, ku ne da cin wannan zagaye na 4. Lamba ta 8. Hannun jari. Lamba ta 7, kashin masara. Lamba ta 6, aikin soja. Lamba ta 4, gidan haya. Lamba ta 3, suyan ƙosai. Lamba ta 2, waina. Wayannan su ne amsoshin da dukkanin iyalai gidaje biyu ba su buɗe mana ba. Da haka dai ran son kira abokin aiki na wato Ibrahim Bala domin ya zai gaya mana yawan maki ɗin da kowane iyali ke da shi. Ibrahim Bala in ka shirya, bismillah. Kai da kyau.
wato fafata iyalan nan fa tana sake burge ni yadda kuke fafatawa. A fafata da aka yi karo na uku, iyalan gidan Yakubu sun ƙara hoɓɓasa domin a yanzu haka sun samu maki ɗai har maki 104. Yayin da iyalan gidan Adamu suna nan kamar jiya ko kuma in ce kamar ɗazu, suna da makin su 149. Ba mu san waye zai iya kira ga ci ba, iyalan gidan Yakubu ne ko iyalan gidan Adamu. Zan bakku ga Zainab Aiwa ta ci gaba da fafata a karo na gaba. Sai an jima. Ku bani Abdullahi. Ku bani Umar. Tambayar nan da zan muku mun tambaye mutane 100 mun samu amsoshi masu rinjaye guda 8. Fatan dukkanin amsa da ɗaya daga cikinku zai bani ya kasance cikin amsoshin da muka samu masu rinjaye. Kun shirya? Ba da misalin abubuwan da za a iya yi da saniya ko shanuwa. Gare ka Umar. Abubuwan da za a yi da su shi ne a kiwata su. Kiwatawa, kiwo. Dama gare ka Abdullahi. Ba da misalin abubuwan da za a iya yi da shaniya ko sanuwa. Bukukuwa. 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 Za ku iya komawa gaba ɗayan ku bani Yakubu ku bani Habiba. Ba da misalin abubuwan da za a iya yi da shaniya ko sanuwa? Gare ka Yakubu. Ana iya yanka su. Za a iya yanka saniya ko shanu. Gare ki Habiba. Ba da misalin abin da za a iya yi da saniya ko shanuwa. Za a iya huda da saniya. Za a iya? Huda. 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 Za ka iya kowa Yakubu. Wayo musdije samun kaɗi mu taru arewa mu tattace. Arewa, kwarai, arewa, tokai, arewa. Hafsa. Ba da misalin abubuwan da za a iya yi da saniya ko shanuwa. Madara. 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 Aliyu, ba da misalin abubuwan da za a iya yi da saniya ko sanuwa. Za a iya yankawa sai a sai da naman shi. A yanka a sai da nama. Sai da naman saniya. Khadija, ba da misalin abubuwan da za a iya yi da saniya ko shanu. Noma. Ana iya yin noma da shanu ko saniya. Noma. Umar, ba da misalin abubuwan da za a iya yi da saniya ko sanuwa. Lokaci Umar. Habiba, ba da misalin abubuwan da za a iya yi da saniya ko sanuwa. Dama ɗaya ne ta rage muku a cikin gidan nan. Samun man shanu a jikinta. Ana iya samun man shanu a jikin saniya. Man shanu. Wannan dama ta subuce daga gidan Adamu ta koma gidan Yakubu. Husna, ba da misalin abu da za a iya yi da saniya ko shanuwa. Ana iya wasan gargajiya da su. Hawan ƙaho wasan gargajiya da saniya. Wannan dama ta subuce daga gidan Yakubu ta koma gidan Adamu kuna da cin wannan zagaye namu. Lamba ta 8. Chal Ali. Lamba ta 6. Ganda. Lamba ta 4. Takalmi. Lamba ta 1.
maje. Wayannan su ne amsoshin da dukkanin iyalai gidaje biyu ba su buɗe mana ba. Da haka ne zan son kira abokin aiki na wato Ibrahim Bala domin zai gaya mana maki ɗin da kowanne ke da su. Saboda haka Ibrahim Bala in ka shirya gare ka. Kai da kiya wato a yau da yake ta magana saniya ko shanu wani fulani ɗan fulani na tuna. Na gaya miki aka biya ɗan fulani na aikin haji. Kawai da ya sai da ganin mutane kamar miliyan ɗin can mutum ce kai dama da shanu na ne nan. Kai da kyau wato a fafatar da aka komin ce fafatawa ta zo ƙarshe tsakanin gidan iyalan Yakubu da gidan iyalan Adamu domin a yanzu haka iyalan gidan Yakubu suna da maki 104. Yayin da iyalan gidan Adamu suka ce da mu za a yi wannan gasa kuma mu za mu kai wannan mataki ko maki da ake da bukata domin iyalan gidan Adamu suna da maki 100, 200, 329. Saboda haka iyalan gidan Adamu su suka kai ga suka kai ga maki nan 300 sun kuma samu damar fafatawa a shirinmu mai farin jini wanda aka yi masa lakani da suna kuɗi nan take. Domin samun ƙarin bayani ko kuma jin abubuwan da za su ci gaba da kasancewa zan bako Zainab Aiwa sai an jima. To jama'a kun ji yadda shirin namu ya kaya a tsakanin iyalai guda biyu yayin da gidan Adamu suka kayar da gidan Yakubu. Saboda haka yanzu zan haɗa su da abokin aiki na domin ya shiga mana shirinmu na ƙarshe wato kuɗi nan take. Ibrahim Bala in ka shirya ka zo ka gwabza kai da iyalan gidan Adamu domin in ga wa zai kai wani ƙasa yau. Arewa, mu tashi mu taka. Arewa. Ta da kyau, barkanmu da fitowa ko kuma in ce barkanmu da gabatar da wannan shiri na kuɗi nan take. Kamar yadda ku sani cewa al'adar wannan shiri muna da amsoshi guda 12. Guda 6 mun same su ne daga bincike, guda 6 kuma ba daga bincike ba. A saboda haka ga duk wanda ya tsaya zai amsa mana amsoshin mu anan ya sani yana da sakan 10, daƙiƙa 10. Kuma kowace amsa guda ɗaya tana da maki 10. Iyali kacokan ɗinsu guda ɗaya suna da buƙatar samun maki 250 don kaiwa ga ci. A saboda haka ku biya muku sha kallon yadda zan fafata tsakanina da iyalan gidan Adamu. Arewa, Arewa, kwarai, mu tashi mu taka. To kai haka ne. Arewa, kwarai, Arewa, to kai Arewa, haka ne. Arewa tashi mu taka. Arewa, mu tashi Arewa. Haji Habiba, bismillah. Ina muke lale marhaban da zuwa wannan shiri namu na kuɗi nan take. Ina fatan kina farin ciki kasancewa kin yi nasara a gasar iyali gaci kuma a shirinmu na kuɗi nan take. Gaskiya na yi farin ciki ba karamar farin ciki ba, na yi matuƙar farin ciki. Da kyau. To al'adar shirinmu na kuɗi nan take. Amsoshi ne muke da su zaki gansa a Allahnmu guda 12. Guda 6 mun same su ne daga bincike. Guda 6 kuma ba daga bincike ba. A saboda haka sakan 10 aka baki. Ko in ce sakan 10 za a baki ki faɗa mana ko ki kira mana lambobin da kike tunani ko ke tsammani su ne muka same su daga bincike guda 6. Ban fahimce ka ba, ka san Hausa na da wuya kaɗan. To sakan 10 kike da shi. Na san sakan 10 kace. Akwai amsoshi guda 12. Wanda yawa guda 6 a cikin amsoshin nan mun same su ne daga bincike. 6 kuma ba daga bincike mu da ra'ayinmu. Okay, right. To muna son ki fitar mana a cikin guda 6 nan wanne ne guda 6 suke daga bincike muka same su. Lambobi kawai za ki kirawo mana. Saboda ka za ki fara ganin amsoshin namu a cikin allo. Kin ga su kama haka? To zan kirga miki 3 sai mu fara. Sakan 10 gare. Kin shirya? Na shirya. Kin shirya? To na shirya zan ce. Da kyau. Muna da sakan 10. 1, 2, 3. An samu kwamfuta daga bincike ne.
An samu mota. Mota. Bincike ne. Lamba 2. An samu wayar hannu. Bincike ne. 5. An samu inji. Bincike ne. 4. To Hajji Habiba kamar yadda kika gani kin amsa amsoshi guda 4 a cikin guda 6 da muke da bukata kuma guda 2 ne kike da nasara kina da maki 20 don haka za ki iya koma sai mu kira ta gaba. Wayo masu DJ samun kaɗi mu taru arewa mu tattashe arewa kwarai arewa kai arewa haka ne. Yaya ban ga kin zo cikin kuzari ba kuma ke ma kin kare ne kamar yadda Habibu ta faɗi. Ba ki kare ba? Kin shirya? Ina fatan ba kya buƙatar ƙarin bayani akan bayanin da muke da shi. Ko kina da buƙatar ƙarin bayani? To insha Allah yanzu za ki ga amsoshin mu guda 12. Muna son a cikin daƙiƙa 10 ko sakan 10 ki ba mu amsar da samu a cikin bincike. Ba sai kin kira sunaye ba, lamba kawai kika kira lamba kaza ta wadatar. Aka ce wani sunaye ne ƴaƴa suke kiran iyayensu da shi mata? Ga su nan. Suna kira anti. Na 2. Suna kiran momi. Na 3. Suna kiran mama. Na 1. Suna kiran. To Hajiya Hafsat lokacin ki ya riga ya cika. Kin amsa mana amsa guda 3 kuma kina da amsa guda 2 da ita ce take cikin binciken mu. Don haka kina da maki 20. Kin ga idan muka haya da makin Habiba kuna da maki 40. Saboda haka zaki iya komawa mu kira ta gaba da ki. Aliyu. Ya kai ma macen ne ko namiji ne? To na ga ka tawo ne gaba ɗaya jikinka babu kwari ka sake jikinka mana nan fili ne da kuɗi nan take. Iyalinka kai ne jagoransu saboda haka kana ganin yadda tafiyar taku take tafiya kamar tafiyar tsutsa. Idan har kuna son ku amsa abin nan cikin lokacin da muke da shi na sakan 10 za ka kira lambobi ne kawai ba tare da ka sai ka kira sunan abin da ke ciki ba. Ina fatan ka fahimce ni. Shin kana buƙatar ƙarin bayani akan abubuwan ko kuma ka fahimta? To saboda haka zan karanta maka amsa tambayar mu sannan kuma za ga amsoshin mu guda 12. Aka ce wai idan aka haifi yaro ana so a ɓoye sunansa da wani suna aka fi kiransa. Wannan yaron. Number 8. Number 8. 6. Number 6. 10. Number 10. 4. Number 4. 1. Number 1. To Malam Aliyu lokaci yayi halinsa kamar yadda ka gani a cikin amsoshin mu ko in ce a cikin sakan 10 da muke da shi da kai ka amsa guda 5 kuma ka samu nasara guda 2 kaga kenan idan aka hada da sauran makin yan uwanku kuna da maki 1 har maki 60 saboda haka zaka iya komawa gurin ka mu kira kuma yar uwarka. Malama Khadija, ina fatan kin taho da ƙwarin gwiwar amsa tambayoyinmu. A ai gara ki buɗe murya ba na jin me yake cewa ba ki shirya ba kenan. Na shirya. Kin shirya? To kamar yadda kika sani cewar amsoshin guda 12 ne. Guda 6 muka samu daga bincike. Saboda ka sakan 10 ke da shi zaki gaya mana cewar waɗannan su ne inda muka samu daga bincike. Lamba kawai in kika kira ta wadatar. Saboda ka aka ce faɗa abubuwan da ake sarrafawa a yi mai dage-dage da su. Kanwa lamba 5. Lamba 9. Lamba 3. Lamba 3. Lamba 2. Lamba 2. To Malama Khadija hali yayi halinsa ko kuma in ce lokaci yayi halinsa. Kin ga kamar yadda kika amsa mana amsoshi guda 4 kin samu nasarar guda 3 kin ga idan aka hada da 60 ga kuma 30 kuna da maki 90 saboda haka zaki iya komawa gurbinki mu kira dan uwanki Umar.
kaga dai ka cokan iyalanka suna gadon bayanka. Saboda idan kai goyo mai kyau ka tafi da su, idan ko baka yi goyo mai kyau ba ka zubar da iyalanka a gurin nan. Kai kaɗai ka rage domin kai ne cikon na 5 a cikin shirin iyalanku na gidan iyalan Adamu. Shin ka ji abubuwan da muka faɗa na kuɗi nan take, kana da ƙarin bayani ko kuma yaya? To tambaya ce zan maka kuma sakan 10 gare ka. Aka ce wani abu ne wanda mutum wai kullum sai ya yi shi. Ka shirya? To a fara. Number 1. Number 1. Number 2. Number 2. 3. Number 3. 7. Number 7. 9. Number 9. Number 10. Number 10. Number 8. To, Malam Umar hali ya yi halinsa. Kai ma kamar da ka amsa mana amsoshi guda 6 ka samu nasara guda 3. Kaga idan aka haɗa da makin yan uwanka 90 ga 30, kaga kuna da maki 120. Saboda haka kun kasa kaiwa ga makin da muke bukata na 250. Don haka za ka ƙara komawa gurinka. A kun gaida muka fafata a cikin shirinmu na kuɗi nan take tsakanina da iyalan gidan Adamu, inda na ɗauke su na rangada su da ƙasa. Ma'ana sun kasa kaiwa ga makin nan na 250 da wannan gasar iyali take bukata na kuɗi nan take. Don haka iyalan Adamu ku sani ba fa kun fita daga cikin gasar iyali bane ba, a'a kun dai fita daga cikin, ko kuma ce kun kasa kaiwa ga ci a bangaren mu na kuɗi nan take, amma kuna nan daram a cikin shirinmu ko gasanmu na gasar iyali. Sannan kuma iyalan gidan Yakubu kuna da damar sake fafatawa da wasu irin ku wanda ba su kai ga ci a mataki na farko ba. Saboda haka zan kirawo Zainab Aiwa domin ta karkare muku ƙarshen wannan gasa da aka fafata. Zainab Aiwa gare ki. To dukkanin wani kulli ko wance ɗauraya ko ƙarin bayani za ku ji shi daga bakin abokiyar aikina wato Zainab Ayawa. To jama'a kun ji yadda gasan namu ta kaya a tsakanin abokin aiki na Ibrahim Bala tare da gidan Adamu, yayin da abokin aiki na Ibrahim Bala ya sama da ƙasa ya nana gidan Adamu da ƙasa domin ba su kai ga matakin da ko in ce yawan maki din da ake bukata a kuɗi nan take ba. Hakan ba yana nufin sun fita daga cikin gasan namu na gasar iyali ba. Kuna nan daram domin ko kun riga kun tsallake wannan zagaye na farko. Ine muku fatan alkhairi sake fafata da wasu iyali domin ku kai matakin da ba ku kai ba. Yayin da gidan Yakubu ba wai kun yi ƙasa a gwiwa bane, ya kamata ku je ku sako dan mara domin ku zo ku fafata da iyalan da ba su kai ga gaci ba. Da haka ne zan san kira abokin aiki na wato Ibrahim Bala domin ya zo mu kakkara tabarmar shirin gabaki daya na gasar iyali. Ibrahim Bala, in ka shirya gare ka. Kai jama'a, alhamdulillah ni kaina na ji daɗin yadda aka fafata a cikin wannan gasa. To fa iyalan Adamu ku sani dama na faɗa muku a shirin kuɗi nan take sai wanda ya tsaya da gaske. To amma da iyalan Yakubu ko bari dan naga sai Yakubu sai daga hannu yake cewa da ma su suka kai ga sun kai gaci. To in har gaske ne Yakubu, muna jiran ka a ci gaba da fafatawa, ka sake zuwa da iyalan ƙara fafata a gasar iyali, mu kuma sake haɗuwa da kai a cikin shirin kuɗi nan take. Idan haka aiwa, ina ganin ai ya kamata iyalan nan guda biyu saboda sada zumunci da jin daɗin fafata wannan su shigo mu ɗanyi rawa tare da mu. Iyalai muna buƙatar ku a filin mu. Gasar namu ko in ce ƙarshen shirin gasar iyali, sai gani na gaba. Gasar iyali, gasar iyali, gasar iyali, shugaban al'ummar arewa, maza da mata yaro.
gasar iyali akwai dalili dan yaɗa